To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da wannan lokaci, sunana Aminu J Tambo. Ina kuwa fatan alkhairi. An rufe account ina mai followers 200,000 da wani abu. An yi banning din sa. Wannan account din ma da nake magana da ku already shi ma akwai warning akan sa. So alhamdulillah mu hakan ba zai kashe mana karfin guya ba, dan yanzu kusan na tara kenan ana banning account ina. Inda zamu daina TikTok da mun daina dadda mun yi bincike mun ga yawanci reporting din ma yake. So Allah ya saka da alkhairi masu report, a ci gaba. Jama'a ina godiya da karfin guyuwa da support da addu'o'i da ake mana, wannan shi yasa har yanzu muke ci gaba da abin da muke. To Allah ya saka da alkhairi. A yanzu ma na fito ne ina ƙara roƙa da Allah duk wanda ya ga wannan bidiyo dan hasken fuskar Annabi rahama Muhammadur Rasulullahi dan sunan Allah da riba daya. Amin sharing bidiyon nan, sannan ku taimaka da kwano ai kofofi ko hundo mu taimaka mu ƙara samu wannan bawan Allah gida. Wannan tsohon nan da nayi last posting ina na bidiyon shi nace mun gama gini muna so za a buga kwano. Alhamdulillah mutane sun taimaka mai 200 mai 500 1000 2000 mun har hada tare daga karin karfin guya daga wajen distinguish AB kocan gashi nan na buga kwano a gidan da sauransu. Already ma kwanin ya rage, muna da kuma block kwaya 100 da ya rage. Za a saida kwanin da block mu sai siminti ko plastic gidan ne mu. Yanzu abin da muke bukata kofofi, sannan zamu danyi ceiling, sannan mu yi floor na kasan gidan. Mu dan siya musu ko katifa ne kwaya daya, da kuma dan abin da za su dinga rafa abinci, da kuma dan kudi da matar shi za ta dinga kora sai da wani abu ne da za su ci gaba da rike kansu. Jama'a dan Allah dan Annabi Muhammadu mu taimaki wannan bawan Allah. Wannan tsoho dai shine wanda nace muku na je na ganshi a Maiduguri. Kusan shekaran shi 5 a cikin wannan bukka da kuke gani yana da yara guda 2. Idan kuka duba rayuwar waɗannan yaran shine abun dubawa. Wannan tsoho yanzu baya iya komai sai fita bara. Bara ma yana cikin area da duk wanda ka gani mabukaci ne. Wallahi yana iya sati yana fita bara bai samu naira 10 ba. Saboda a cikin abin da ya faru ran da muka je gidansa ya dawo da kabara. Yaran shi guda 2 nan suka taso da gudu, baba ya dawo, baba ya dawo, suna zuwa suka karbi kwanin shi. Budan bakin su yau ma baba bai sa mana komai ba. Idan ka kalli abin a gabanka akai sai kai kuka wallahi. Waɗannan kananan yaran. So jama'a ko dan mu ce ci rayuwar waɗannan yaran ya kamata mu taimaki wannan bawan Allah. Dan Allah dan Annabi. Ku kuke cewa duk wanda naga yana neman taimako in kawo in yi postin da ku taimaka. So wannan tsoho yana buƙatar mu taimaka mai dan Allah. Mun gama mai gini, wannan gida nashi ne fili da kuɗi. Kudin da aka siya duka mallakin sa ne da shi da ƴaƴansa da wannan mata ta shi. So yanzu abin da muke bukata kofofi ne da window da kuma dan floor na cikin gida. Na gaya muku muna da wasu abubuwa da suka rage na ginin da za a siyar ko plastan gidan ne a yi. Mu taimaka dan Allah dan Annabi wanda bai da damar taimakawa ya mana sharing ga account number Aminu Abdullahi. Allah ba mu ikon taimakon wannan bawan Allah. Duk wanda ya taimaka Allah ya bashi lada, wanda bai da ikon taimakawa ma ya taya mu da sharing shi ma Allah ya bashi lada. Assalamu alaikum.